ya fi ka fariya da dukiya ko wani abu, nuna masa cewa ka fi shi godiyan Allah. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da kai. Abu ɗaya ne wanda za ka kasance ka fi kowane ɗan adam, kuma za a yi alfahari da kai, ka nuna ka fi kowa, shine ka nuna ka fi kowa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama. Don haka Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.